Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafinmu labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna wani muhimmin batu mai ɗaukar hankali wanda ya shafi kasuwancin naira da kuma matsalolin da 'yan kasuwa ke fuskanta saboda yadda wasu bankuna ke haɗa baki da juna, wanda hakan yana haifar da ƙarancin naira. Ku kasance tare da mu domin sanin yadda kasuwanci ke bunƙasa a wannan yanayi. Ku biyo mu domin jin cikakken bayani. Kada ku manta, ku danna subscribe. A cikin 'yan kwanakin nan, kasuwannin musayar naira sun samu ƙarin bunƙasa, musamman ma a wajen 'yan kasuwa da suke canza kuɗaɗe. Wannan ya faru ne sakamakon wani sabon lamari na haɗa baki tsakanin wasu bankuna, wanda ya jawo ƙarancin naira a kasuwan canji. Akwai rahotanni da ke cewa wasu daga cikin bankuna na samar da naira ne cikin ƙananan lokaci, wanda hakan ke ƙara wa 'yan kasuwa damar samun riba mai yawa. Saboda wannan haɗin bakin, an samu ƙarin kuɗaɗen da ke shigowar kasuwar, amma hakan yana jefa wasu mutane cikin talauci yayin da suka kasa samun kuɗaɗen da suke buƙata. A yanzu haka, 'yan kasuwa suna cikin gajiyar wannan matsala saboda suna samun damar sayar da naira a farashi mai tsada. Sai dai, wannan ba zai iya ci gaba ba, domin irin wannan haɗarin na haɗa baki tsakanin bankuna na ƙara taɓarɓarewa tsarin kuɗi na ƙasa. A cikin wannan shahararren labari, za mu ƙara duba yadda wannan haɗarin ke shafar kasuwanci da kuma yadda gwamnati da hukumomi ke ɗaukar matakai kan wannan matsalar. Da fatan kun ji daɗin wannan labarin, kuma idan kuna da tambayoyi ko ra'ayi ku bar su a cikin comment section, wato sashen sharhi. Muna fatan wannan labari ya ƙara muku fahimta game da halin da kasuwar naira ke ciki a yau. Kada ku manta, ku danna like da subscribe domin samun ƙarin labarai daga shafinmu. Mun gode, sai wani lokaci.